Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Zan muku bayani ne akan wannan sabon airdrop ɗin da ake na Lumia, wanda insha Allahu Lumia za su yi listing a Binance 18 ga wannan watan na Oktoba da muke ciki. So shi daman project na Lumia gaba ɗaya in muka duba za mu ga Binance ne suke supporting wannan project ɗin a gaba da baya, kamar yadda za mu gani in muka duba shafinsu na Twitter, wanda in muka duba za mu ga gashi nan gaba ɗaya ina tunanin awa 10 da yin wannan posting ɗin nasu a Twitter, wanda in muka duba sosai za mu ga gashi nan suna mana bayanin za su yi listing 18 October. So wanda in muka duba za mu ga bayanin da suke nan. So wannan kenan. So yanda za ka yi participating a cikin Lumia kuma Lumia airdrop, so za ka zo ga link nan wanda zan ajiye shi a ƙasan wannan bidiyon tare da bayanin yanda ake yi. So da farko za ka zo ka kwafi wannan link ɗin, bayan ka kwafe shi za ka tafi cikin browser da kake amfani da shi, in ma kana amfani da Q browser ne ko Mrs browser. So za ka zo ka yi pasting wannan link ɗin, bayan ka yi pasting ɗin shi sai ka buɗe shi. A nan gashi nan yana loading zai buɗe mana. To bayan ya buɗe mana zai kawo ka nan gurin, sai ka zo ka yi connecting wallet ɗinka. So in ka taɓa connect sai ka zo ka zaɓi metamask wallet. So gashi nan zai buɗe mana. So bayan ya buɗe mana sai ka zo ka danna confirm, ka yi confirming na wallet ɗinka, sannan zai buƙaci ka yi signing na wallet ɗinka. Gashi nan shi ma yana buɗewa sai ka zo ka taɓa confirm. So bayan mun taɓa confirm, so already zai buƙaci mu yi switching network ɗinmu daga kan network ɗin da muke zuwa kan Lumia testnet network. So sai mu zo mu yi clicking akan switch. Bayan mun danna kan Lumia network zai yi switching zuwa network ɗin da muke kai zuwa Lumia network. So gashi nan yanzu mun riga mun yi switching. So sai mu zo mu danna nan get access. In muka duba za mu ga get access plus 1000 XP. So za mu yi connecting X account ɗinmu kenan, wato Twitter account ɗinmu za mu yi connecting ɗin shi. In muka danna connect, shi ma gashi nan yana tafiya zai buɗe. Sai mu zo mu danna kan wannan authorize app ɗin. So bayan mun danna kan authorize app gashi nan zai buɗe. Bayan ka yi connecting Twitter account ɗinka, wato X account kenan, so sai ka zo waɗannan gaba ɗaya da kuke gani a nan gurin duk wasu social tags ne da za ka zo ka yi su ga su nan a nan gurin. So in muka tafi har ƙasa za mu ga duka social tags ne. Za mu je mu dinga following wato contributors ɗinsu waɗanda suke building wannan project ɗin. So waɗannan su ne za mu je mu dinga following ɗinsu a Twitter. Bayan mun yi following sai mu zo mu danna wannan check ɗin. So bayan mun danna check za mu ga gashi nan a nan gurin in muka duba za mu ga gashi nan claiming successful. So haka za mu zo mu dinga following ɗinsu. Sai mu zo nan gurin kuma shine gurin da ake ce ma wajen da za ka duba wannan activities ɗin da suke buƙatar a yi musu akan blockchain ɗinsu. So da farko za ka dawo cikin wannan site ɗin da na yi posting. In muka duba za mu ga a nan ga shi nan na yi bayanin yanda za ka yi claiming wannan faucet ɗin naka. So in muka duba za mu ga a nan gun gashi nan na ce ka yi claiming faucet. So gashi nan, so akwai link a wajen. So za ka zo ka danna wannan gurin here ɗin, sai ka ɗauki link ɗin. So gashi nan za ka zo ka danna wajen wannan claim faucet token ɗin kamar yadda kuke gani a nan gurin kenan. Gashi nan za ka zo ka danna shi. So bayan ka danne wurin sai kai copy na wannan link ɗin. Bayan ka yi copy sai ka zo ka buɗe wani new tab ɗin a browser ka, sai ka zo ka yi pasting wannan link ɗin da ka kwafo. So bayan ka yi pasting a nan gurin zai buƙaci da ka saka masa wallet address ɗinka, wato EVM wallet address ɗinka. So za ka zo kawai ka koma ka buɗe metamask ɗinka. Bayan ka buɗe metamask ɗinka a nan gurin kenan. So bayan ka buɗe shi ya buɗe, kowanne network ne akai already za ka iya copy kawai. Sai ka koma site ɗin, sai ka zo ka yi pasting wannan address ɗin. Sai ka zo ka danna nan gurin request. Ga gurin requesting nan, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi za ka ɗan jira shi na wasu mintuna
za ka ga sun ma notification akan sun tura maka shi wannan token ɗin nasu na Lumia a cikin wallet ɗinka. So za ka ga sun ce sun tura maka, sai ka ƙara dannawa, idan bai ba ka ɗan daddanna su. In kuka duba za ku ga gashi nan transaction hash, alamun sun riga sun tura mana. So bayan mun riga mun yi claiming faucet, sai mu ƙara dawowa cikin page ɗin. Bayan mun dawo za mu ga wani guri nan kuma inda na faɗa na ce gashi nan bridge, ka je ka yi bridging. So in muka duba a nan gun za mu ga gashi nan na ce ka je ka yi bridging. So za ka zo shi ma ka kwafi link ɗin. Bayan ka kwafi link ɗin sai ka koma ciki, sai ka yi pasting ɗin shi. Bayan ka yi pasting ɗin shi, site ɗin nasu da ake bridging zai buɗe maka. So bayan ya buɗe maka, wannan shine site ɗin da ake bridging. So bayan ya buɗe maka a nan gun za ka zo ka saka amount ɗin Lumia ɗin da kake so ka yi bridging. Kamar ni yanzu zan yi bridging 0.5, gashi 0.5. Zan yi bridging ɗin shi zuwa kan 𝘾𝙤𝙧𝙮. Zan yi bridging ɗin shi zuwa 𝘾𝙤𝙧𝙮, sai bayan na saka amount sai na zo na danna continue. So bayan na danna continue sai na zo gashi nan kalman bridge ya fito a nan gurin. A nan gun sai na zo kawai na danna kan bridge. So bayan na danna bridge gashi nan zan yi confirming na transaction ɗin akan wallet ɗina. So gashi nan yana loading, sai na zo na danna confirm transaction. So gashi nan transaction ɗin yana pending, amma ya yi successful. Gashi nan yana processing idan muka duba sosai a nan gurin. So sai ya yi approving, amma abu ne na blockchain, yanzu ne zai yi approving. So bayan ya yi approving, ka riga ka yi requesting faucet ɗinka, sannan ka zo ka yi abun da ake ce ma bridging, sai ka koma site ɗinka na Lumia. Bayan ka koma site ɗinka na Lumia a nan gurin, so daman nan sun ce mana mu confirming, mu marking transaction guda ɗaya a nan gurin. So za mu samu XP20. A nan gurin kuma sun ce mana mu claiming faucet, so za mu samu 100 XP. So a nan gun za ka zo ka dinga claiming reward ɗinka da duk wasu tax da activities da suka saka. So za ka zo ka yi claiming ɗinsu a nan. So a nan kuma sun ce mana mu making transaction guda 10. Idan muka duba za mu ga gashi nan mu saka transaction guda 10. Mu tabbatar mun yi transaction guda 10 da blockchain ɗin, sai mu zo mu yi wannan claiming wannan XP ɗin guda 200 shi ma. So in muka duba waɗannan kuma duk following ne da za mu je mu a Twitter. In muka yi following sai mu zo mu yi confirming, sai mu claiming XP ɗinmu. So wannan dai shine yanda ake Lumia airdrop